Ya Allah kayo salati, kayo salati, ya Allah kayo salati ga mai gida. Ya Allah kayo salati, kayo salati, ya Allah kayo salati ga mai gida. Na Barhama Record. Ya alhayyu mai arama na rayuwa, ga babban jiki da ruhi da karuwa, kai mana ni'ima cikin wannan rayuwa. Ya Allah kayo salati ga mai gida. Ya Allah kayo salati, kayo salati, ya Allah kayo salati ga mai gida. Mai kawatar da rayuwa, wanda idan ka so shi ka more rayuwa. Baban ummu sai da shi muka samu nutsuwa, ya dattijo kai na zaba a rayuwa. Halinsa masu kyautar abin hawa, doki har da raƙuma ga jakin hawa. In suka baka sai ka gansu suna yin raha, ai halin rasulu su suka yi mana kawa. Allah kayo salati, kayo salati, ya Allah kayo salati ga mai gida. Har da sahabu masu kishi ga shugaba, ba a taɓarsa in suna kusa ba babba ba. Ko dutse ya kishi sai sun tsara shi ba, balle tsoka da jijiya za su raba su ba. Na ji ka da jin daban taɓa yi wa waninka ba, na so ka da san da ba za na so wani haka ba. Na riki sunan ka garkuwa bana waninka ba, ya annabi karka bar ni sanya ni sahun gaba. Ya Allah kayo salati, kayo salati, ya Allah kayo salati ga mai gida. Ya Allah kayo salati ga sayyidi, mai da'awa abika annabi Muhammadi. Gashi da taimako ina san sa Ahmadi, mashiryarwa a hanyar kaya a sammadi. سيدي صلاة تكفينا بها أحمدي، صلاة ترفعنا بها مهدي، صلاة على آله ومرشدي. صلاة تنجينا بها أكرمي، صلاة لما أغلق والخاتم، صلاة تطهرنا الراحم، صلاة على آله ذو الكرم. يا الله كيو صلاتي، كيو صلاتي، يا الله كيو صلاتي كما يكدا. صلاة على جد حسين الربي، صلاة تقربنا النبي،
صلاة تكشفنا بها حبيبي صلاة على آله وصحبه وشيخ تجاني وآله وصاحبي وشيخ إبراهيم خولخي وصاحبي وشيخ طاهر بوتني شي نبي ومولانا أبن شهوئنا ددنا الدبي يا الله كيو صلاتي كيو صلاتي يا الله كيو صلاتي كمي كدا هنا أبن shehu alamin ne da baituka daga naziru sheme can ne na zama haka zawiyar shehu bahiru ta wuce ma haka a ƙara karamar barzahun shehu muna zaka